ta taka na barwa Mali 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 Mali. Ke matsala ta da ke matsoraciya ce. Ka tsorata ni. Na tsorata ki sai ka ce kin ga wani dodo. Ban san kana ciki. To ai yanzu kin san ina ciki. Ina kuma za ki je kike sauri? Ba mu zan je. Za ki a fara. Ummi, ba na so ki tafi. Idan kika zo inda nake, ina jin farin ciki. Idan kika tafi kuma, sai in ji duniyar nan ta yin zafi. Don Allah ka rufa ma asiri, kar ka bari su ji. Ba na so Ummi. Ko da a ce duk duniya ne za su ci mu, wallahi ba na so kuma ba na shakka. Don Allah ka yi haƙuri. Kin san me nake so da ke? Ina so ki saki jikinki da ni. Saboda masoyin gaskiya baya cutar da muradinsa. Mali. Abin da nake so da ke, ki je ki haɗa mu wuce, ki kawo min yanzu. Kin ji ko? Ummi. Mali. Mali. Ina son ki. Wato Umar, sabgan mata da kan zai gani sai haƙuri. Wallahi haka ne Alhaji. Lamarinsu sai su. Ai Alhaji lamarin nasu kawai sai dai haƙuri. Sannan Alhaji iyayen Ummi sun ce in yi wa godiya sosai wallahi. Haba, ai babu komai wallahi. Wannan ai diyo kai ne. Ai ba sai sun wani gode ba. Sai dai kawai fatan da nake dai Allah ya bar zumunci kuma ya sa a daɗe ana yi. Haka ne tabbas. Allah ya tabbatar ma da alkhairi Alhaji. Amin ya Allah. Alo, salamu alaikum. Yawa Alhaji Gali, kana ka yi ƙoƙari ka jira na ofis ɗin ga nan zuwa yanzu nan? Yawa ga nan zuwa yanzu insha Allah. Ina ma kan hanya ne. Babu damuwa Gali, ga nan ina kan hanya insha Allah. Umar, idan ka sauke na ofis sai ka wuce ka kai Ummi sai ka da ka ɗauke ni. To shikenan Alhaji an gama. Ummi. Gani mama. Ummi, ki haƙuri ɗazu na miki tsawa. Wallahi ban ji daɗi ba kwata-kwata sai duk na ji ba daɗi. Ba komai mama, ke uwa ce a gare ni. Ko duka na kika ba zan tambaye ki dalili ba. Haka ne. Amma ai irin ki ma ba sa laifin da za a yi musu tsawar Ummi, barantana har su yi laifin da za a dake su. Ke ai yarinya ce ta gari kuma ina alfahari da ke. Kuma muna alfahari da ke mama. Saboda kun fitar da mu daga ƙangin wahala. Ku ne sanadiyar farin cikinmu. Kun hana mu yawon bara, neman taimako a gurin mutane. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Amin, amma ki daina damuwa. Allah ne ya haɗa mu da ku, kuma ba don mu rabu ba. Na gode mama, Allah ya bar zumunci. Bari in je in ɗora yaya Habibti.
Alhaji Idris. Alhaji Idris. Kai, Ina ta magana sai ga baka tare da ni. Me yake faruwa ne? wallahi kawai ina tunanin ta ne. Wace ce wannan? Ita ce abin farin ciki na. Ita ce wacce duk lokacin da na tuna ta nake jin daɗi. Ita ce wacce duk irin baƙin cikin da nake ciki matuƙar zan tuna ta to zan manta da wannan baƙin ciki barantana idan na ganta a zahiri. To ni sai hirar ta kake ta min ka ƙi ka ga wace ce wannan? Ka kwantar da hankalinka. Lokaci bai idan lokaci zan gaya maka kowace ce domin ɗiya ce mai girma a wajena, 'yar karamci wacce ta san mutunci ga yakana ga kunya. Kuma alhajin Allah, farin cikin da nake ciki ina dab da sanar da ita sirrin da yake cikin zuciyata. Ya za a wani abin da ya faru. Wato saboda tsananin san da yake cikin zuciyata wacce nake mata, a duk lokacin da na kalli wani waje kawai sai daga ganin hotunan ta ne a wajen, ina kallon fuskarta cike da annuri sai ta yana da addu'a. Amin ya Allah. Ba za ku samu kaina ba 'yan kwanakin nan har sai na samu zuciyarta. To ko menene burin nata guda ɗaya? Allah jirci wannan ba ita ta sani ba, na shiga zuciyarta ne. Amma ni ma kamata na sani. Zan jire ba. Allah kana wale da kanka ne fa. To menene abin da ya dame ka cici? Wani abin da ya shafi ta ne kuma ya shafi rayuwanta ko ba cice ba? Haka ne. Amma na ga kamar tana so na sani. Dan da ba ta so na sani ba za ta dinga saka wani a cikin al'amuranta ba. Adda ba sai ka je ka tambaye ta ba. Ka tafi kafa na abin da ya kafin ka. Ka je ka tambaye ta abin da yana damunta ko ba cice ba. Amma ka zo kana ta damuna me a cici ni. Dakata malam. Ba sai ka gaya min magana ba. Dan yau na kamar a saman ka kake. Ani abin da ya fi sama ma a cin nake. Ba za mu baka waje. Kai ta yi. Abale. Ka fi ka demi kanka alaji. Ka fi ka demi kanka. Ali da zai so ni na kaka sai da bi da shi kawai mu. Kaga ya ci doya. Ame farfesu kare. Ame farfesu alaji. Kai, Allah sai ya kare kima ya kare fari. Sai kaga hancin shi ya kare yake. Ranar sai ya lade domin ya wuri fa za kaga muna haifar masu yanci. Allah bai kula da ne da gwaggware. Allah shirki. Ba ka sa jejjawan yaro fa. Anya. Ba kudin gadi na zai mata ba kuwa. Ko za ta siyo ni. Mali. Sani da kokari. Wake me yasa ummi take son me da hannun kyauta bayan kowane ɗan adam yana son yi ba? Na kuma zaki ji. Na dame ki ko? Na san na dame ki. Kawai dai ba za ki faɗa ba. Ki haƙuri da yadda kika same ni kalanta a wurin ki. Ya Habib ka daina sabo mana. Sabo kuma? Wallahi sabo kake yi. Ummi wannan ba sabo bane. Wannan kauna ce. Ya Habib ka bude idan ka ga haske. Kar ka tafi ka bude ka ga duhu. Idanuwa na abu haske. Kuma ni haske nake gani. Ka ci a gaba na? Mali. Da na ɗauka wasa ne, ummi. Amma sai daga bisani na fuskanci cewa soyayya ki ta yi nisa a cikin zuciyata. Don Allah karki mun mummunan fahimta. Saboda ina so ki gane cewa a cikin zuciyata
Kina da kima ummi. Ba na son na haifar muku da matsala a cikin halin. Kai ka sani, ya Habib ni ba tsaranka bace. Ya kamata ka je ka nemi tsaranka, wannan shine burin iyayenka. Ummi, burina shine burin iyayena. Kuma abin da nake so shi iyayena suke so. Ni kuma ke nake so ummi. Ina son ka ajiye wa kanka da yaranka tarihin da ya dace da su. Domin su zama bangon da za su jingina don su yi alfahari da shi. Ummi, ke ce abin alfaharin kuma ke ce abin tunkahon. Wai me yasa yaya Habib kake son ka tayar min da hankali ne? Menene abin tada hankali anan? San ki da nace ina yi shine abin tada hankalin? Ko kuma kaunar ki da nace ina yi shine abin damuwa? Ina so ki sani. Shi masoyi ba abin gudu bane. Abin riko ne da kuma tattali. Ko ina da wani aibu ne? Ko kaɗan baka da aibu. Ashe ina da sa'a. Wace irin sa'a kenan? Sa'a samun ki. Kai haƙuri ya Habib. Da me zan yi haƙurin? Kai haƙuri da ni. Kaddara ba za ta bar ni da kai ba. Ko menene dalili? Ina da zaɓi ya Habib. What? Shi kaɗai na baiwa mukullin zuciya. Yes! Ni ne na dace da ke. Saboda haka ni kaɗai ne ya dace na mallake ki ummi. Ina so in sanar da ke wani abu. Ba zai yi. Ni ne na dace da ke. Ni ne kaɗai ya dace na mallake ki ummi. Don haka ina so in sanar da ke. Ki shirya. Dan Abba yana dawowa. Zan sanar da shi cewa ke ce zaɓina kuma ke zan aura. Saboda haka ina so nan da ƙarshen watan nan a ɗaura mana aure da ni da ke. Na shiga uku.